shinkafe elite abin ya kawo light gaskiyar lamari mutane sun ɗibi gara basa sam an wada'atan huduran wa istabraqun wa hullu asawi da kuma everything ya ai imtiqai da mutawati waya kaji kazan nan wai haba sumish faulted duwala addijajatun min fawqi had kadar ka da duwar ka da irin kaji ne wanda wada ma saboda tasbihin da suka yi ga ubangiji har gajimare ma gwalo suka yi Allah ya laraba ka to wai ragunan da an ka yanke wai baka su raguna ka ban magana baba an ci raguna mudurkai ka san mudurkai su a ragunan da attamale ne ka taba zuwa gidan sarkin Gombe to gaskiya ban taba zuwa akwai wasu raguna wayanda in ka same su hadiyatan irin matsayin shehunne suke ba su raguna ko wani shehi irin ko wani rago shehi ne shehi yana aka tarar da irin cikin kalaha lau hataman imami kana ci kai ma zaka ji zuciyar an cika ta da tsoron Allah imani wai wani zai same ni ce yana cin shinkafa ela da yaje da kasan ana tura irin yadda kasan yana samun wata kada yana tura haka yake jin Allah yadda kasan abin mi take da su kan biya su mi akan biya su kuma wani abinci ne wanda aka yi ma irin sarakunan Larabawa ko Larabawa sai ka kai basaraki ka taɓa zuwa kasan Magarik can kasar Magarya wata kasa ce Magarik irin Larabawa ne sun kai dominator sai ka kai mai arziki irin mai kuɗi wani ne same shi kai MC ba Hassani ba yana hitowa ila ya ci kaza ya ci shinkafa irin ina in ka hito da ruwan nan kasan in kai wanka irin zaka ga idan ka san mutum irin an mai yayyahi irin kamar ya koma transparent ka gane kana